Barkanku da zuwa Hausa Blog TV. Wani matashi ya fitar a shafin Facebook cewa Hadiza Gabon ta rasu. Matashin da ya fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duniya kenan yanzu na samu labari a BBC Allah yi wa Gabon rasuwa ta bar yarinya 'yar kimanin shekara 8. Matashin ya ƙara da cewa Allah ya gafarta mata ya sa ta huta, inda kana da imani ka tura zuwa gurufiyar don ta samu addu'a. Daga ƙarshe matashin ya ƙara da cewa by Muhammadu Sani Lamido, follow and like my page. Wannan ne babban dalilin da ya sa mutane da dama da hukumomi suke gargaɗi akan ƙirƙirar labari a ɗora shi akan shafukan sada zumunta. Kazalika wannan labarin bai fito fili ba sai bayan da Hadiza Gabon ta ɗora a shafinta na Instagram, ganin cewa wani ya maƙala mata mutuwa alhali tana raye. Wannan ne dalilin da ya sa Hadiza Gabon ta ga dacewar ya kamata ta fito ta bayyana wa duniya gaskiyar magana cewa tana rayu bata mutu ba, domin kuwa ba wanda isa kashe ta in ba Allah ba. Wannan labarin ya yi matuƙar tada hazo sannan kuma yi matuƙar ba mutane mamaki ganin fitarsa a masana'antar Kannywood. Ko da yake Hadiza Gabon ita ce da kanta ta fitar da wannan labarin, amma abinda har yanzu mutane ba su sani ba anan shine, shin Hadiza Gabon ita ce ta yi wannan rubutun ko kuma wani ne ya yi wannan rubutun? Har yanzu mutane suna a cikin duhu kasantuwar ganin wannan posting din a shafin Instagram na Hadiza Gabon, wanda ya kasance mallakin Hadiza Gabon ne. Har yanzu dai mutane da dama suna addu'ar Allah ya ji kana Hadiza Gabon, inda wa'insu kuma suke ganin cewa wannan posting wani ne ya kirkire shi, inda Hadiza Gabon ita kuma ta ɗora a shafinta na Instagram. Ko da yake a cikin posting ɗin ba a ga an kama sunan Hadiza Gabon ba. Fatanmu a kowane lokaci Allah ya ƙara wa Hadiza Gabon lafiya da nisan kwana, ya ƙara mata kuma ɗaukaka da ɗumbin masoya a kowane lokaci. Kazalika ko da wani lokaci kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. A kowane lokaci Hausa Blog TV tana alfahari da ku masoya. Mun gode.